kuma wannan ayar ana amfani da ita wajen magana aure namiji ko na mace kowa yana so ya samu macen kirki kuma mata suna so su samu mazan kirki to mazan da Allah ya ambata na kirki ne matan da ya ambata ciki na kirki ne yan aka istimalin wannan aya in namiji ne yake son mata da zai samu masu kirki su zo su haifi yayan kirki to sai ya amfani da wannan ko a tofa a ruwa a sha ko a dinga karantawa in ma ka karanta da safe ko kuma ka karanta da daddare da niyyar Allah ya baka mata ta kware kuma musamman yan maza ga su nan ba aure kada a bari yaro ya je ya kama aure ba tare da yana karanta wannan ba ana tawassuli da manzon Allah kuma a lokacin ana yin addu'a haka mata ma alakana musu yan mata da zaurawa kin ga mijin da ya miki duka ya koro ki Allah ya raba auren kika huta to dole dai zaki aure to ki karanta ki lazumci karanta wannan akan wutiri ko 11 ko 7 ko kuma 10 ko 9 da safe ne ko da yamma an samu mai himma ma da ta damu ta samu mijin mai kyau ta yi safe da yamma safe da yamma kuma an samu a iya sa a tofa a ruwa kuma a sha in za a yi wanka ma a yi haka ana so idan kuma mace ta samu mijin Allah zai ba ta mai kirki kuma ta samu zama lafiya da shi shi ma Allah zai ba shi mace mai kirki idan kuma kai ita tayi kuka zo kuka hada kai mai kirki ita mai kirki aka samu ijaba aka yi auren to ku zauna lafiya da juna za ku iya yi wa kanku na mallaka kai ka mallake ta ita ta mallake ta kuma duk da wannan ayar za a iya rubuta ta inna ko kafa uku ko 7 a wanke a samu turare mai kyau na jiki wanda ba zai damu azaba sai a raba in kun wanka ka shafa ta shafa ka mallake ta mallake ka wannan za ku zauna lafiya soyayya zuciya ta daɗi rai ya daɗi idan ana da soyayya a zaman aure da mu'amala mai kyau arziki ya fi shigowa gidan amma ana zaman dambarwa kana jin haushinta tana jin haushinka ina fa'idar wannan to abinda za a yi ba nuna kai za a dinga yi don a samu miji ko don neman wani a'a wannan innal muslimina wal muslimatin za ki ɗauka ki ta salati ga annabi kuma ana ta yi ki ga kwana nawa za ki